Ya sunanki ne? Sunana Zara. Wow, nice name. Da sunan mai daɗi. Zara. Zara. Zara, ba za ki amsa kirana ba ne? Baka san sunana ba ne ba? To me sunanki? Ba ki da sunan da ya wuce Zara. Sunanki kenan Zara. To ni ba sunana ba ne ba. To idan ki ba Zara ba ce, ki wace ce? Ba faɗa maka sunana ba ne ba? Yau gashi muna cikin yanayin aikin da muka yi bai kai ba. Jifan da na yau ya dawo mini ban lissafa shi daidai ba. Ni ban damu da sunanki ba. Ka so ki faɗa min ke ce Zara. Haka ne ma da ban damu da ka san ni wace ce ba. Kawai ka rabu da ni. Yanzu mu shirya za mu tafi. To kun fito? Kun kira ta kun gaya mata kuna zuwa? Mun kira ta ce za ta je gurin aiki, amma za ta ba da mukullin a makota a ajiye mana. Amma me yasa ba ku kira ni kun bani ita na faɗa mata za ku zo ba? Kai inda suka ci wasu ƙananan yara. To, na ji uwar iyayi, sauran idan kun je ku kira na sai na kira ku. A'a za ma mu kira ki inna. Hamdiya amma dai ai kwa tsaya ku karya ko kuma ke ma biya ta sadiyan zaki. A'a inna ba za mu sha koko ba saboda kada mu je mu shiga mota mu dinga cewa a tsaya mai fitsari. Kwara ko yogurt ne ma samu mu shi. Wallahi inna kin san me? Wallahi dan kar su sha koko ne su je su yi amai a mota a musu dariya a ce sun sha koko da kosai shi yasa suka ce ba za su tsaya ba. Anti Sadiya, ke ne ma kika kula ta. Kin san me? Mutane ma suna neman kokon yanzu ba su samu ba. Amma mu tsaya mu sha kokon nan saboda kar ta ce mun ji tsoron sha ne. Wallahi ba za mu sha ba. Ni da kin ga tafiya ta. Da ko mun da kafa.